me ya haɗin ki da ɗan malam? Tambayar ki nake me ya haɗin ki da ɗan malam? To amma ai na hango ki daga can haka ina zaune anan na hango ki ya baki kuɗi. Na menene su wannan kuɗin? Kyauta ya bani. Kyauta ta me? Ba za a karɓe su ba. Ba na hana ki ɗewa da ɗan malam ba? Ba ni kuɗin nan ba za a mayar masa da su za a yi. Tashi ki tafi ki bani kuɗi. Ya ke da irin wannan. Na ce inda ka ba ta sani na gaya ma ba ka yi ba ita kar ka sake tsayawa da ita idan ba haka ba in ka gidi ni ba da ka zan yi ba da malam zan yi ba ka gidi na gaya ma kar ka sake tsayawa da ita ka gama tafiya ta kai ne tafi wallahi ni ne tafi adalla sannan gudu adalla wato Allah ya gafarta mana ina dan wani wurin dine malam zai yi ina jin ka yawwa Allah ya gafarta mana malam zarzuli wato duba da irin inda muka taso tare gaskiya ne muka girma tare yanzu yaran nan na wajen ka dan malam to dan malam har gida me dan malam kuma yi har gida dan malam yaje ya ɗebi yan daba yan ta da zaune tsaye sun fi su 50 dan malam Allah ya gafarta malam an mun gora a baya ta fitara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ma zarzuli sannu duk ka ƙara baki ba irin dukan da ba naushi ne ba irin dukan da ba ya mun ba duk an taya ni muna nan naka ma zama yala malam zarzuli duka ne ba nawa ba Allah ya gabata malam dan malam ya ci mutunci na dan malam ya ci mutunci na ma zama yala da za mu kulla wannan lamarin abun gora a gadan baya ta fitar sun kuso 50 nan yaron waje na yake cewa zuwa zai je ta dan malam ya haƙuri sannu dan malam wanda zai ta dan malam da munin ka ya karu duka ne ba na ba na da ka ganna ka dinga fatali da ni a unguwar ma kofar gidana Allah ya baka ayi haƙuri yaran nan fama nake da yi ko garke tinkiya ta ya dauke mai ta masa mala kai heda ne dan malam tun kwanaki lamarin sa gaba da ya firgita na rasa yanda zamu yi wa kulluwa yaran nan karatun nan ba zai ba fada babu irin wanda ba a yi masa akwai agwagen makota na yau wannan ya kawo kan karasa gobe wannan ya kawo kan karasa sun yi gaba da agwagen makota me amfanin wannan babban mutum irin wannan ba ta zo tare dan ciki na a cikin zai zo dora min yawa nan abin nan yaron ne ya sa gora ya dinga tamata da gora an mun gora ta fitara ya haƙuri dan malam dan da ba ina jin kuma malam zan yi mafita to yaron nan bai kamata mu zuba masa ido su gaba da yin abin da ya ga dama a garin nan yau wancan ya kawo kan kararsa gobe wancan ne zai kawo kararsa ni abin gaba ɗaya ma ya ishe ni to yanzu dan malam ko gidan gyaran hali za ka yi dan malam ne to ni ma na yi wannan tunanin anya ba gidan gyaran hali za ka yi dan malam ba kuwa na fara yin wannan tunanin in ka ga ina ka dinga bulbular da wiwi da ya a wannan ka dinga ba mun narka haya shi jami'an tsaro ta da zaga dinga a wannan ba kadan bane malam wurin shi gidan gyaran hali to yanzu ina ganin abin da la yanzu man garguli ka yi haƙuri Allah ya gafarta malam ka yi haƙuri dan malam ni kaina haka nake fama da shi amma tun da ita baka amini na ne ka tare maka tazo ka yi haƙuri ma zamala a samu dan mala a dauke
ka saka tigar da su kama dan malam ka dauke su kai gidan gyaran hali. insha Allah ina ga haka zai shi ne haka zai a ɗauke shi a kai shi gyaran hali mu yi haƙuri mu fita da al'amarinsa mu tsale shi domin shi ɗa dole sai ka cire wata soyayyar da kake nuna masa dole sai ka kau da kanka kana ji kana gani wani abin dole sai ka kau da kanka amma wanda ita ce soyayya haka ake murza wiwi haka ake murza wiwi a unguwar na gunduma inna lillahi wa haka ake murza wiwi a unguwar nan kai man Samuel kukansa ne ma yake bani kuka na da kuni Allah ya baka wani. ya ma tsallake sa'anninsa da majizuli a ci gaba da haƙuri to shi kenan malam ci gaba Ayi da haƙuri. kenan malam Ayi to haƙuri. malam zan koma Wannan shine abin da za zan su yi koma kenan. na baka lafiya Ina godiya. Allah bada lada Ina godiya, malam. Allah bada lada Ina godiya. na gode Allah ya bada na haƙuri. gode Ayi malam haƙuri. yawwa Yawwa. na za a gode ɗauki mataki a shi kan kenan yaro insha malam Allah na gode Za a gyara. na gode Za a gyara. da Allah ha gaida iyalin Za su ji. yawwa sana ha gaida Na iyalin ronka da iyali na. Allah ya Kuma a gafarta taɓa ka kuma ni ma. Na ronka da iyali na gida dai. malam nan haida ni da kai muka nemo uwa To manta ke ma Samaila. To ka ji fa da abin da yake akwai saboda haka yanzu lalle yanzu ma Samaila a nemi dan malam duk inda yake a nemi dan malam ko izo mu zauna da shi ai gyara ko kuma dan malam dauki a kai gidan gyaran hali a cikin mitan gida ina ganin kawai mafita a ɗauke shi a kai shi gyaran hali shi ne kawai samun sauƙin to ba kasan da ya tare yin gaggawa magana wai waye wannan baban zifa shi baban zidin ne ya gaya ma dan lamma magana ta bani mamaki kuma yake ce maka amma in fita da ka saboda amma dai me yasa ba kaddaman man ba kai ka san ina jin kunya zini da ba dan haka ba yake gaskiya dai ba dan ni da kaina ba dan na san amana ce zi a gurin ka ba ina ga da wani ma ba da bai mu samu labari yaran nan su za mu sa da ba dan muna ganin tsoho ne ba kuma ya kusan gangara ba da ai musaran nan da daddare tsallaka to gidansa yanzu ya kake ganin zabin luwa a harkar bar kawai ai zi albarkacin zi ke ci gaskiya ne amma duk da hakan ba dole ni ma sai mun dan buɗa man fa ya sai ya tabbatar da cewa ba da aka ce an dan mau gurbi ko da a jikinsa ne kar ka taba ka san wai dan lamma wannan ba dan umara bane ne dan umara kuma dan umara man ni na ruka mai shi dan dan umara ne wallahi ya haka ne ya gani yaran mala dan umara ba dan umaran da na sani dan umara kana yin gaskiya ne da kuka hauka ke ban ba ka labari ba ana nan majalisa kenan ka ga mun kan majalisa ga baki ne sai an gula mun ka koyi ga wallahi dan umara ya shagari ne wallahi ai na kwambi dan na kai saki ka kwabi amma ga baki ɗaya ba labari majalisan mata ga gare ka zuwa ke gaskiya ne ba abin da ya dame ka ka yi kyau ka kide so ne ka ai zuwa ko awa dan mara ai kai ne Ya ban baki. akwai hanyoyin samun kuɗi ne da kai ku zo mu a yau mu ta ba mu hanyoyin samun kuɗi a zan je amma ka kasa zuwa kai to amma kai dan umara ka san da wannan sabga tunin muka kyale ma a nan a ba kar ku damu to ko mu ma da ga wannan mulki ne mu zo ni ma ban na ganin tafiyar nan kawai ni za ku ma amma yaran lamma ya kace lokaci ya dan gure mu tana dan yin sauri ana dan jira na gida amma tana tunanin nan da ko kin wani ba za ka zauna mu dan wannan ka dan wanke idan ka kai ma na mai kama ya haka ko ga za ba ka tsaya ka dan wanke idan ka ko zo gurin jira ma ka barare kawai zan je Oke, yanzu ka kawo da harkar a gaskiya ne dan umara zan zo a tafiya birnin nan ba eh mana ga wannan inda kudin a guri na suke ai kaga dole ka gaskiya bani ne yaran lamma ka ga dan ko ba umara tiya aka yi yaran lamma za ka tafta a a to gurin ai kudi dole a dan kasanta su kudin ko a so mana kayan gaba a ni magana kaya na da kaya ne ina sai da kayan nan in kuma guri gaskiya ne kawai a raba wannan kuɗi saboda ni akwai wata yanyana da har nake son zan kaiwa da wannan da ya tukun ka gane kai ya aka yi kai ba ma sai na ba ko ba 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 kai ka riga ka sani ina da wata yanyana ke da wannan kai ka samu to biyu nawa ka bai ni wancan kuma ya samu daya to ko kuna da karfin kwata ne kawai ne ba kawai ne kawai Kama da ne ai yanzu kai yanzu kai ka san kuɗin ba majalisar kai a kula ba ko za mu buɗa da ni ya haka irin wannan da ya kana kuna fama wani cici dan baki na kawai ne ban da ni ba wai wani ya ne ya za a zo majalisa ta nawa ne na samu ga baki ɗaya dan malam kai ne kai kan zo zan yi dan mura siya ne ya abubuwa lafiya da wallahi jama'a lafiya alhamdulillah ko ina yanke shawara ne gobe na ta kawo kunnan nan fa mun ga ai da mai dan malam tun ina baka shawara akwai hanyoyin samun kuɗi harkoki ne daban-daban da dama za ka ci samu ba ka da matsala da kowa amma gaba ɗaya a
ji ka ji gani. ai ko yanzu na ji da ni za mu tafi gaskiya na yanke shawara kawai mutum Shi kenan ba ma. ai abin tunani na kuma bai zama lallai ma da ke rai magana ne Dan malam ke ba za ka gane ba. Lokacin kafin fara fita birni iyayena suka yi ta waye mahaifina ya ce lallai ba za mu yi ba. Da na kwace ni tafiya ta birni yanzu ne daga yanzu an malam magana tafiya birni ni ba amince da wannan nan ba babu magana zuwa birni babu ita babu alamar ta duk da yake na san bai san gama ka ji ba amma babu wannan maganar sa ina mu amince ka ne na riga na yanke shawara ko gobe zan ni dan mara zaka bugu da wannan to sam kwata babu wannan maganar zuwa birni kamar da na gama ba in dai wannan tafiya an yi ta ba da huna ba yawa an ba amince ka ne ko ki haka ce ba ka bukatar amince ta dan malam wai idan ka tafi gulbi ba uwa ba uba gurin wa zaka je ai dan umara ne to hi dan umara ko dan saudiya ne gun wa zaka je ba uwa ba uba a binni yanzu ka tafi ka Kano ka je gurin wa kenan abin da yake ne shi kenan ina ka zaba shi kenan ni na riga na gama yanke shawara gobe ko zan mu dan umara ina riga na gama ko yanke shawara ko gobe zan je shi kenan Allah ya shirya ka kai amma wannan yaro ina bani mamaki daɗi na da mal Samaila kenan ba komai Allah ya shirya za ku ji haka ina za ku ji haka dan malam ina za ku ji haka dan malam ina za ka yi murya ya za mu je tambayar ka nake a ce ba ina za ka yi ya ce tura kayan ka gaba daya maru birni za mu je mana to kai nan ka kai birni sana'a me za ka bai me sana'a me za ka bai a birni dan malam da dan naka nan ka tambaye shi idan dole ne masa zan dashi in tafi da shi birni shi ya ra'ayin kansa kai me baka yawa ka kai dama dan malam kai dama dan malam ba ku gama da baban naka ba kake ne zaka bi ni birni ne aka ga tafiya ta ma malam babu inda zaka yi babu umarnin malam dan malam ina zaka je ne haka ko ta asiri aka mani ko makara aka mani babu inda zaka yi ka bi babu inda zaka sai ka bi dan malam man Samaila saki je ka dan malam kuma man Samaila ba komai ba wani abu daɗin karatu kenan da yake Allah baka hankali
Can kawai ne nan. Dan wana ne na san magana da magana da nake so ne a nan a baya za ta shigo mana da wancan bayan mun san bako ne ka san ko mu'amalar mu da sirrin muke yi ba ma bukatar wani san abin da muke ciki kuma za ka shigo mana da wani aure haka ne kayi magana amma a yi haƙuri wancan dan uwana ne daga ƙauye yake magana haƙuri wace ina magana ka gaggawa lamarsa domin ka ga Allah mu da kai ta sirri ce ba ma bukatar kowa ya sani ka gaggawa lamarsa shikenan haka ne ba da wani Allah da za a aikata haka ai gaggawa sallamarsa kawai ɗaya bai kayan sai tafi in ba haka ba za mu sa yara su shanye shi ba damu ba damu to shikenan ba damu to shikenan ka ya guri kana ji na wancan da kake gani oganmu ne nan bai so na kawo ka nan ba saboda akwai abubuwan da yake ka yi haƙuri ka koma ƙauye ka yi haƙuri yanzu zan baka kuɗin mota idan ka je bakin titi za ka ga mota ka tara mota ka ce a kai ka tasha in ka je taya akwai mota za ta kai ka ƙauye ka yi haƙuri in an gama komai da komai sifilin da ogana zan kira ka ga wannan ka yi haƙuri dan malam yanzu duk abin da muka yi da shi kana ji zan kira ka a waya in za ka dawo zan kira ka yi ka dawo wallahi ba kone wannan dole ne kariya kake balawo ne wallahi ba ayuba Ibrahim ba balawo ne Ibrahim kuna ina da alaji ke dai Ibrahim Aminu wallahi ba balawo kuna ina kula balawo eh wannan balawo ina da